Rayuwar talaka, rayuwar talaka, talaka. Kullum talaka na yin kuka, rayuwar yana ta nufa. Haka muna da yanci kasa ta, amma jiki yana ta faɗa. Mun kasa gazawa da zaɓi, kullum sarai muke talaka. A yaushe ne za ya ga yancinsa ne talaka. A duba ko hagun zaɓe ƙuri'ar masu ba da dai talaka. A rufaɗi muke wanda zai hauna yanzu na tausayin talaka. An gobe sai mu hauyin kunci, a rayuwar ba daɗi sai mu gaza iya abinci. A duk jiki yayi kaushi ba su tausayin talaka, a kuma fasu na morar talaka. Me wai kuke nufi da talaka? Ya zama kamar ganga ku ta daka. Wai kasar da ta danka wuce ya ce halin talaka. Malaman mu duk sun zame ba sa ta mu talaka. A rayuka da sun mutu kullum sai dai na ɗan talaka. Shanin kidnapping babu tsoro duka siya kan talaka. Mun tashi muna bore, malaman mu suna zaune. Zamu nuna a duniya wai sai su ce samkar ka sake talaka. A bayan ku kuma kun ki faɗa, a kun zauna daga kun ki faɗa. Wasun ku na tsoron su faɗa, kaɗan a cikin ku ke iya faɗa. Ya kamata mu gane akwai matsala, abin yayi shi ɗan talaka. A duba matsalar ɗan talaka, kar da kai a gijin mafaɗa. A ran da zaren ya kwance na rantse ba a tare talaka. Idan bijimin ya kwance ina rantse ba shi tarau talaka. Akwai damuwa kasar Najeriya, a ba su dubawa. Kuka muke ta kowace area, a ba su lekawa. Tsada ta rayuwa na daɗewa, a ba su dubawa. Matsalar abinci na daɗa hauhawa, an ki gyarawa. Wasu masu koshi tun wata shekara a sun kamantawa. Bacci ya kwanta wai a yi lafiya, a sun yi mantawa. Wai yaushe ci gaban Najeriya za ya nuna yanci na? An ce arzikin kasar mu akwai yawa, mun kasa morewa. Yau kasar mu duka mun gane ba tausayin talaka. A yan kasuwar mu duka da kowa ke tasar jikin talaka. Mayaran bisa su sassauta mana, a gwamnati da kasuwa su daga mana. A sauki mu gane ya duso mana. A yaran bisa kasar Najeriya, da tausayin talaka.